Shugabancin majalisar dattawa babban ginshiki ne mai matukan tasiri a mulkin dimokuraɗiyya. 'Yan uwana 'yan Najeriya mu tashi tsaye don ganin shugabancin ya samu jagorancin wanda ya dace da shi. Na san za ku yadda da ni, Sanata Ahmed Lawan shi ya fi kowa cancanta ya zamanto shugaban majalisa na kara. Sanata Ahmed Lawan shine mutum ɗaya wanda ya maimaita majalisa har sau 5. Sanata Ahmed Lawan an zaɓe shi a jam'iyyar APP, ANPP, CPC, APC. A karo na 5 aka sake zaben shi a jam'iyyar APC. Kana al'ummarsa suka tura shi majalisa don wakilci na gari. Don haka mu zaɓi Sanata Ahmed Lawan don samar da dokokin da suka dace da al'umma. Ga Baba Buhari a fadar gwamnatin tarayya, ga limamin canji Ahmed Lawan a majalisar dattijai.